شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma kamar yadda muka saba za mu tashi daidai irin kwana jiya muna cikin suratul kasas, za mu tashi akan aya ta 55 inda Allah tabaraka wa ta'ala mai girma ɗauka ke cewa وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. مغنى جيتا ماسو إيماني مغنى جيتا ودسو إيدي الله تبارك وتعالى wai da suke tsare harsunansu, suna tsare bakunansu, ba sa ko bari a gaya musu zance wanda zai cutar da imaninsu. Idan mun tuna a can baya domin a haɗa wannan aya da waccar, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce akwai waɗanda suka yi imani da Taura, sa'annan suka yi imani da Al-Qur'ani, to wa'ina za a ba su ladadakinsu sau biyu saboda haƙuri da suka yi, saboda kuma tunkuɗe mummunan aiki da suke yi da kyawawan ayyuka. Sa'annan cikin da abinda Allah ta'ala ya ba su suna ciyarwa, ta ga siffofi ne masu yawa. Farko suna da haƙuri, biyu suna tunkuɗe mummunan aiki da kyakkyawa, bi ma'ana suna bibiyan munanan ayyukansu da kyakkyawan ayyuka. Abu na uku cikin abin da Allah ta'ala ya ba su suna ciyarwa. To ga wata siffa kuma mai kyau, ita ce ta huɗu, wa idza sami'u lahu a'radu anhu, idan sun ji yasassar magana. Yasassar magana ita ce magana da ba ta da amfani, ba ta amfani wanda ya faɗi, ba za ta amfani wanda ya ji ba. To idan sun ji wannan a'radu anhu, sai su kauda kawuninsu, ba sa goyon baya, ba sa yarda, ba sa amincewa, sai su kauda kawuninsu, sai su yi magana kuma. Wa kalu, sai su ce, lana a amaluna, mu dai ayyukanmu yana gare mu, walakum a amalukum, kuma ayyukanku yana gare ku, salamun alaikum, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku. La nabtaqil jahilin, mu ba masu wato ainihin ɗabi'an masu wauta, wato masu jahiliya, ba sa bari su shiga wato hayaniya da husuma da fada da mutane jahilai. Shi sa abin da ya fi dacewa ga mumini, idan jahili yana maganganu na jahilci, to sai mutum ya ce na barka da maganganunka, wannan maganganu ba irin tamu ba ce, ba za mu yi jayayya da kai ba, ba za mu yi husuma da kai ba, ba faɗa illa mutum ya bar wajen. Wannan shine alama ta masu tsare mutuncinsu, musamman idan an zo a yi magana wadda ba yi da amfani a wajensu. Kamar irin bayan da muka yi ɗazu na cewa musulmi ya tsare kansa daga giba, kuma kar ya bari wani ya kawo mashi giba. Idan wani ya zo ya kawo maka maganan wani, sai ka kora maganan,
idan zaka iya ka ga mushi wato wannan magana tana iya bata ma azumi tana iya bata ma azumi to kaji wannan sai daidai da cewa siffar su ita ce ba sa husuma illa su ce assalamu alaikum amincin Allah ya tabbata a gare ku. In continuation with our tafsir of this year from the Muslim Community Center Mosque, Wuse, Abuja, Nigeria, we are starting from verse 55, where Allah subhanahu wa ta'ala continues to describe the qualities of those people who believe in Allah subhanahu wa ta'ala by believing in the Quran and by believing in the scripture that was sent to them through their messenger. Allah the Most High promised them two folds of reward because of their righteous deed, their patience, and also they expel or they repel evil deed through good deed. Again, another quality of those personalities, وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ, when they hear vain talks, أَعْرَضُوا عَنْهُ, they turn away from it. If they hear people engaging in discussion that is immoral, that is disobedience to Allah subhanahu wa ta'ala, they do not participate, they do not make any contribution to that discussion, rather they turn away from it. In addition, وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالٌ, they said to us are our deeds, meaning the reward of our good deeds belong to us, وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ, and the implication or the sin of your bad deed is against you. Therefore, our good deed is not going to be extended to you, so also your evil deed which you engage upon, we do not participate in doing so, will not be extended to us. Salamun alaikum, you are secure from our harm. We will not harm you. You should remain where you are, we remain where we are. La nabtaghil jahilin, we do not seek the ignorant ones. So engaging in vain talks is an act of ignorance, therefore we will not support you, let alone even participating in or making contribution in what you do. So this is a great quality of the believers, just as discussed in the Friday sermon. That is the best and the most important thing as far as someone who is fasting is concerned, in addition to abstaining from his food, his drinks, and his family, then let him also put his tongue under control. If he left his tongue loose, then the tendency is that he is going to miss the reward of his fasting because of engaging in vain talks, like telling lies, and so on. إِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ. الله تبارك وتعالى نجي عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم شوى إِنَّكَ لَلَّيْكَيْ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ, baka iya shirya wanda kake so, walakin Allah, amma shi Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai ba wannan sa ba, ya hadi man ya sha, shi ke shirya da wanda ya so. Kaga ai an kura magana, idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala yana ce da shi baya iya shirya da shi wanda yake so, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kaga mutun ya shirya, to Allah ta'ala shi ya kaddare wannan mutumin zai shirya. Malamai suka ce shiriya anan shiriya na dacewa da bin Allah tabaraka wa ta'ala bai samuwa sai Allah ta'ala ya kaddara mutum haka. Wannan ayan kuma tana tabbatar mana cewa duk wanda ke kiran jama'a zuwa ga alkhairi to ya samu nutsuwa cewa ko sun yadda ko ba su yadda ba ya samu ladansa. Saboda haka ba abu ne wanda yake na fada ba ko na dole ba.
shi wanda aka turo da sakon gaba daya mai abun gaba daya shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baya iya cusa wanda yake so cikin addinin sai wanda Allah ya so kuma wannan ya tabbata lokacin da babbansa baban Ali radiyallahu anhu Abi Talib ya zan daya daga cikin masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kariya a gare shi kuma yana cikin wa'anda suka reni manzo su sallam kuma mutum ne wanda yake yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka sata kumukume akan manzo sallallahu alaihi wasallam a Makka na cewa ba za a sayar musu da abinci ba ba za a sayar musu da abin sha ba ba kuma za a aure su ba lokacin akwai auratayya domin dokoki na hana aure da ire-iren wannan dokokin Allah ya saukar da su ne a Madina amma lokacin da ake Makka hatta barasa ana kwasa ana shan sa ba wani doka bane wanda yazo abinda ayoyin Makka suka tsayu akai mai yawancin su karanta da tauhidi ne kawai hasali azumin nan da muke yi a lokacin a Makka ba a farlanta azumi ba to saboda haka mu'amala wanda aka sani irin ta jahiliya duk ana yin ta hadda auratayya to amma sai aka sata hukumi akan manzo sallallahu alaihi wasallam a Makka cewa kada a sayar musu da abinci kar a saya a wajen su kar a aure su kar a auren musu sanda aka yi tsawon shekara uku har ta kai ga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suna cin ganye a lokacin abinda dabbobi ke ci su rayu sun kai ga shi suke ci a lokacin to amma shi Abi Talib Allah ta'ala yayi mai saukin azaba saboda wannan soyayya yazo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam a duk da wannan yanayin yana kare shi a duk da wannan yanayin yana kare shi har kai ga yana zuwa yayin da suka kawar suka koma yakan je ya kwanta a wajen makwancin manzo sallallahu alaihi wasallam koda wani abu zai faru ya faru akan sa saboda kauna da so da kuma wato ainihin ɗan wantaka na jini wanda ke tsakanin su to lokacin da yazo mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so kwarai a ce ya musulunta saboda irin kariya da taimako da kauna da ya nuna mishi ya so kwarai a ce ya musulunta yace da shi ya faɗi kalma daya wanda za ta zanto sanadin kukutan sa gobe kiyama yace la ilaha illallah lokacin kuma yana cikin yanayi na da wuya bai zanto ajalin sa ba ya dubi manzo sallallahu alaihi wasallam ya dubi manya-manyan kafirai wanda suke kewaye da shi suka ce da shi yanzu za ka bar tafarkin iyayenka da kakanni ka bi sabon addini saboda haka sai bai musulunta ba Annabi sun yi shiga damuwa mai yawan gaske ya shiga damuwa saboda ga yanayi da ake ciki na irin wannan al'amari na wato ainihin babbansa sai Allah ta'ala ya kwantar da hankalin sa yake innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha kuma wannan umumiya ce duk wani mai kira baya iya shirin da kowa sai dai shi yayi kiran dan ya samu lada amma duk wanda ya ansa kira na musulunci to Allah ta'ala shi ya zabe shi kuma Allah yana zaban duk wanda ya ga dama muna godiya ma Allah ta'ala ya dora mu akan wannan turba ba dan dabara mu ba dan waye mu kisa zaka dinga samun mutane suna musulunta idan ka ji bayanin su sai ka san dai Allah ta'ala ya shirye da su kamar yau wani ya ga musulunta musallacin nan dab da ana iqama za a tsaye da sallah sai gashi wani ya kawo shi to bayan sallar juma'a aka tambaye shi kai shin me yasa ka musulunta yace ya buga a rayuwa baya ji samun dadi sai ya ga abinda musulmai suke sai ya dinga jin dadin abu yace duk inda yaji ana karatun Qur'ani shi dai ba musulmi bane bai ma san ma'anar Qur'anin ba dadi yake ji daga Al-Qur'ani ba abin da ke faranta mashi shi da ba mai wadata bane bai mallaki komai ba amma duk lokacin da yaga ana karanta Qur'ani ana wani abu na musulunci to shi sai ya dinga jin dadi a lokacin yake jin dadi shi inda wajen botun nasu baya jin dadin wajen baya iya ga musu sai ya fita ya shiga ya fito cikin bakin ciki kuma shi ba musulmi bane amma an ga musulmai suna wani abu sai ya dinga murna to kaga wannan shirya ce daga Allah ba wani wa'azi aka mar ba kuma ba shine ya samu wani abokin sa wanda ke musulmi dan kabilan su yace kai ni fa ba na samun natsuwa sai na ga kuna addinin ku
kaga lokacin ba da musulunta ba to shi sai yake da shi dan Allah ka kaini ne duk rayuwar ma ta ishe ni idan ba shi addini to kaga kiyaye ce daga Allah ta'ala yace kar mu ji bayan sallan juma'a yau kar mu tun ma bai san alwala bai san abin kar mu ji irin dadin da yake ji shi a rayuwarsa nace to ya za ku yi da iyalinka yace ai ba maganar iyali in ta ga dama ba ta ga dama ba ni yanzu na samu dadin da nake bukata a rayuwata kaga tun bai da addinin ba bai ma san zakin addinin ba ya yadda da addinin saboda shari'a daga Allah tabaraka ana samu da yawa shi na ibo shi duk da haka na'ibi ne na pastor a wani coci wanda ya kawo shi yake gaya to kaga haka Allah ta'ala ke zaɓan bayansa su musulunta ko mun yi kokari na gaya musu ko mun yi kokari ba shari'a daga Allah ne wani kuma sai a ta yin kokarin kaman shi mafi manzo sallam amma abu ya gara su raka mu ƙara gode mu Allah da ya mana wannan kyauta wasu mu ba kawai gada suka yi wasu ba kawai sun samu kawo nan su ne ma ban san ma wahalan kafircin ba shi sa sahabbai suke wan godiya na musamman akan suna kan turbar musulunci alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah Allah muna gode maka haka suke yawan maimaitawa da ka dora mu akan wannan shari'a da ba dan ka shiryar da mu ba da mun kasance halakakku innaka la tahdi man ahbabta kai baka shiryar da wanda kaso walakin Allah amma shi Allah ya hadi man yasha shike shiryar da wanda yaso wa huwa a'lamu bil muhtadin shi Allah shi yafi kowa sanin wane ne shirye Allah yafi kowa sani kuma Allah tabaraka wa ta'ala sanin sa mutlaki ne ba ya san komai da abin da ya faru da abin da ke faruwa da abin da zai faru duk Allah tabaraka wa ta'ala ya san shi Allah ya sa mu cika da imani innaka la tahdi man ahbabta Allah the Most High now is addressing his messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam telling him that you do not guide whom you love or whom you like. If you wanted a particular person to be a believer, you cannot be able to make him to believe except walakin Allah yahdi man yasha. However, Allah the Most High guides whom he wishes. So the guidance is in the hands of Allah subhanahu wa ta'ala. Yours is to explain to the people if Allah the Most High wishes them with their iman, then they will declare their belief in Allah the Most High. Just as it happened with the uncle of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib, who sacrificed a lot in order to protect the Prophet sallallahu alaihi wasallam and to ensure that nothing of harm has touched him. Abu Talib did a lot to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He gave him all the support he needed. He gave him protection. And when it comes to the time when Abu Talib was going to die, then the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam met him on his deathbed. He was surrounded by his friends in Kufr. Then the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam appealed to Abu Talib that let him believe, declare his iman in Allah subhanahu wa ta'ala, then the Prophet would serve as witness for him before Allah that he died as a believer. So the Prophet sallallahu alaihi wasallam would plead with Abu Talib, then his friends in Kufr would say that, are you going to do this sinful thing to die in the religion other than that of your forefathers? Then Abu Talib will reject iman. The Prophet sallallahu alaihi wasallam would repeat appealing, inviting his uncle to accept Islam. Then they will still repeat that how can he allow himself to die in a religion other than that of his forefathers? In the end, the last statement made by Abu Talib was that he was going to die in accordance with the religion of his forefathers. Therefore, he died in disbelief as a polytheist. So if the Prophet sallallahu alaihi wasallam from his own self, from himself can guide
any other personality, it would have been his uncle Abu Talib, because of blood relationship, because of his great sacrifice, because of his support and protection he gave to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. However, Allah the Most High did not wish Abu Talib to be a Muslim. Therefore, لَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. However, Allah the Most High guides whom He wishes. وَاللَّهُ وَهُوَ عَلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ. And Allah the Most High knows best al-muhtadin, those who are rightly guided. So the question or the issue of guidance is something that remains with Allah the Most High. If He wishes, a small thing will make a person to believe, just as a brother, when just we are about to commence the Friday prayer, came and declared his own iman in Allah the Most High. And the reason why he embraced Islam was simply that he did not used to feel comfortable with all that he was doing in his church. Whenever he see Muslims doing something of their worship or reciting the Quran, despite the fact that he did not know anything of Quran, let alone knowing its meaning, but he used to feel very, very happy, very comfortable, until he feel that yes, he must embrace this religion. In the end, Allah the Most High opens his heart, he came and declared his iman in Allah the Most High. So this is the handiwork of Allah subhanahu wa ta'ala. Guidance remains his absolute right, not for any other person. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. تاكد أما أمنا شمبت لأشي وشريا بايا هنون كوا shiriya yana daga Allah ne tabaraka wa ta'ala shike shiryar da wanda yake so Allah ya ƙara shiryar da mu to Allah ta'ala sai ce wa qalu kafirin makka suka ce quraishawa kenan inna tabi'al huda ma'aka idan muka bi wannan shiryar da kake kiran mu akai tare da kai in muka yadda da wannan kiran da kake yi mana na la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan mutanen makka ba idan muka yadda da wannan muka bika muka yadda da Allah mutakhattaf min ardina ai za a fusge mu daga wannan kasar namu za a kacance namu za a yake mu za a kwace mana wato ainihin kasa za a maida mu bayi ba za mu samu daukakan da muke akai a yanzu ba a makka kaji jayayyen mutanen makka abinda zai hana su bin annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin dalilai shine za a fin cike su daga wannan kasar za a fusge su za a kwace musu yancin su za a yake su za a taru a kansu kaga wannan ba magana bace maganan banza ce tunda ai ko yanzu da suke zaune a makka cikin nutsuwa da aminci ai Allah ta'ala ke ba su shi ba gumaka ba gumakan da kai ka dauko su ka kawo su wajen ya gunki in banda mutum baya da hankali ya za ka ɗauko abu daga daji kai gyaggyara shi ka aje shi kuma kana masa sujjada ka ce wai shi ne sanadiyan samun ka ɗaukaka a wannan garin ai babu hankali a wannan haka wannan ita ce jayayyen su na farko cewa za a fusge su za a kwace yancin su za a yake su idan suka shiga wannan addinin suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda me tunda annabi sun san lokacin bayi da jama'a bayi da karfi na mulki bayi da tattalin arziki bai da kayan yaki saboda ka bin saka ban wato ainihin saryantar da wani haƙƙi ne na ɗaukaka da girma da ƙarfi musa Allah ta'ala ce a mayar da musu da martani a gaya musu awalam numakkin lam haraman amina shin ba ni na wato ainihin halattar musu da wannan haramin ya zamanto amintacce ba gumaka ne suka ba su wannan amincin wannan haramin da suke samun ɗaukaka duk larabawa sukan zo su yi aikin haji a makka ƙurayshawa su ne shugabanninsu saboda ƙurayshawa su ke ɗawainiyan wannan gidan
kowace kabila daga kauyen ta daga can inda take tana da gunki a nan wajen su waye shugabanni Qurayshawa saboda kowa yazo yana girma Qurayshawa yana ba su matsayin su na manya masu mulki to sai Allah ta'ala yake cewa a gaya musu shin ba mu ne muka tabbatar musu da harami amintacce ba awalam numakkin lahu haraman aminan muka sanya wannan harami ya zamanto amintaccen waje da a ce yaki ake a wajen kullun fada ake ai da ba za a zo musu mu muka ba su wannan damar sa'an nan baya ga wannan yujba ilayhi samaratu kulli shay ana jajjawo musu ƴaƴan itatuwa daban-daban daga wurare daban-daban ga su su sahara ne su ba ruwa ba shuka amma ana kawo musu ƴaƴan itatuwa masu kyau masu zaki masu dadi daga ko ina ban kasa ana kawo su a wannan lokacin kuma har yau ma ana kawo musu a makka sai ka ce da kudancin kasar nan wannan ayaban ya fito ga ko ina yashi ga ko ina duwatsu ga ba ruwan sama ga ba kasar noma amma ayaban da zaka samu ka ta makka Abuja ba ka samu shi da su inabi da kayan itatuwa na marmari masu kyau da yanayin su kaman a wajen aka fito da su dole a kawo daga jirgin kuma da jirgin sama ne ko jirgin ruwa ne dole a kawo musu domin alkawarin Allah ne cewa zai wadatu da ayyan itatuwa shi Allah shi ke abin da yake a inda babu ruwa nan ba gashi an kawo saboda ya ce yana shi ke ba su wannan yujba ilayhi samaratu kulli shay duk ayyan itatuwan da baka da shi a garin ku za ka gani a wajen saboda Allah tabaraka wataala shi ya ba su addu'an annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam rizqan Allah ta'ala ce arziki ne wanda muka ba su wannan arzikin millar duniya daga wajen mu walakin aktsaruhum amma mafi yawancin su la ya'lamuna ba san cewa daga Allah ne ba sun dauka goma ke ba su wannan to shi yasa shi Allah shi ke wadata bawa bawa baya iya wadata kansa shi yasa ake son mutun ya zanto mai yadda da Allah kaga inda ba a zaton ƴaƴan itatuwa da kayan marmari duk Allah ta'ala ya ba su kuma har yau wannan alƙawarin bai canza ba domin Qur'ani baya canza duk wanda ya san maka zai sha mamaki ya ga ayaba waɗansu kan sa ya magana da kansu saboda girma da zaki da daɗi daga waje aka kawo su to Allah ta'ala ya ce mu muka ba ku wannan amma da yawa daga cikin mutanen Makka ba su ma sani to shi Allah ta'ala shike bayarwa shike hanawa shike rayarwa shike kashewa in mutum ya yadda wannan sai ya samu sauki a rayuwarsa idan mutum bai yadda ba sai ya wahala a rayuwarsa bai ma cin da abin da yake so kuma ko kiyama cin da azaba saboda ka hanzar mutanen Makka ba hanzari bane wanda za a karba na cewa ba za su musulunta ba domin suna koran kar a zo a fatakala su a kore su a yake su a kwace wannan ni'iman wannan ba dalili bane shi yasa duk wanda zaka zauna cikin wa'anda ba musulmai ba kace musulunta saboda Allah shi yace bai musulunta wanda ya halice shi dukkan mai kamin da zai maka ba zai wanke kansa ba bai da abin da zai wanke kansa da shi domin dai dai ba shi halice kansa ba to tunda ba shi halice kansa ba to wanda ya halice shi nan shi ake cewa Allah to ya bauta mai bai da hujja ba abin da zai kawo rusa wannan Allah ya sa mu cika da imani. The kuffar of Makkah, when they were invited to Islam by the Messenger sallallahu alaihi wasallam, they disbelieved and then they brought an excuse why they refused to believe. Their excuse was this. They said unto the Prophet sallallahu alaihi wasallam that should we follow guidance along with you to abandon the religion of our poor parents and then embrace Islam,
The implication is that nutakhattab min ardina, we will be swept away from our land. We will be cleared away from our land. As if they are saying that the security they enjoy, the power they had, was as a result of their worshipping of idols. Therefore, should they abandon worshipping of idols, then they are exposing themselves to danger. Therefore, they were going to be swept away from their land. They were telling lies. Allah the Most High says, أَوَلَمْ نُمَكِّنْ لَهُمْ حَرَمًا آمِنًا. Did we not establish for them حَرَمًا آمِنًا, a secured sanctuary? Mecca was made secured by Allah subhanahu wa ta'ala and forbid killing, shedding blood, even if it were of an animal, let alone that of a human being. It is Allah subhanahu wa ta'ala that made that place to be divinely secured, not their idols or the idols they were worshipping. So this excuse they were given to the Prophet sallallahu alaihi wasallam can never be entertained. أَوَلَمْ نُمَكِّنْ لَهُمْ حَرَمًا آمِنًا. And again, يُجْبَى إِلَيْهِ ثَمَرَاتُ كُلِّ شَيْءٍ. That haram that Allah subhanahu wa ta'ala made secure, يُجْبَى إِلَيْهِ ثَمَرَاتُ كُلِّ شَيْءٍ, to which are brought the fruits of every kind. In Mecca, despite being a desert, whereby farming cannot be done, but still you find fruits of all kinds. Some fruits you do not even, you have never even seen. You see banana and all other fruits that they are enjoying, despite the fact that they do not have rain to engage in farming or irrigation or anything of that nature. Who made Mecca secure? Who made Mecca to attract fruit from every part of this world? It is known but Allah subhanahu wa ta'ala. Is it their idols? Never. It is not their idols. So, which means He, the Most High, who made it a secure sanctuary, who made people to take all forms of fruit to Mecca, is the one who gave Mecca that divine security, not the idols they were worshipping. So this excuse is not acceptable one. Rizqa min laduna, this fruit that are being taken to Mecca from all angles of this world, it will serve as sustenance from us to the people of Mecca, as a result of a supplication made by Prophet Ibrahim alayhi salatu wasalam, asking Allah subhanahu wa ta'ala to bless people of Mecca with all kinds of fruits for them to thank Allah subhanahu wa ta'ala for that bounty. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. However, unfortunately, many people, Allah the Most High says, لا يعلمون. They do not know that it is Allah subhanahu wa ta'ala that made Mecca secure, made Mecca to attract all forms of fruits and sustenance from him, not from the idols. وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. نعم الله تبارك وتعالى وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها كما ديوا مكهلكت القريو wa'idda suka yi butulci a cikin rayuwarsu. Allah tabaraka wa ta'ala ya halaka alƙaryu daban-daban saboda butulcin da suka yi na rashin godiya ma abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya musu na rayuwa. Shi daman wanda yake butulci wato baka samun shi yana godiya, baya tuna ni'imomin da aka yi mashi, abinda aka mashi na ni'ima ba zai gode ba, yana ganin ba a yi ba, ko kuma an kasa, ko kuma dai ya kasa gane cewa kaso ne daga Allah tabaraka wa ta'ala wadda bai kamata a raina wannan kaso ba. To su mutanen Makka a wannan lokacin su ma sun yi butulci, saboda shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ya amintar da su a wannan gidan, sa'annan shi ke ba su
kayan marmari na daban-daban wanda ba su da amma butici suka yi ba su yi godiya ba to sai Allah ta'ala ke cewa da su da yawa mun halaka cikin al'ummomi wanda suka yi irin dabi'unku na butulci aka mune mu a Najeriya ai an mana ni'imomi babu iyaka amma da aka butulce sai zaman to nikama ya zanto ana cikin wayo Allah yanzu to kullun idan Allah ta'ala ba mutum ni'ima to wallahi ya gode idan bai gode ba Allah zai damke shi da kari kaga yanzu da ake wayo Allah kamar an manta da lokacin da MBH suka sa mutane a gaba kasar nan wanda daga nan ma an zaka je Kano sai kai kusan kwana da rabi abinda ka dauko duk su lalace bare uwa uba a ce ka huce can gabas sai ka gane kuranka ce zaka je Yobe ko zaka je Borno sai ka bambaci ma ka tafi Kimaru ko kuma ka tafi Ghana ko ka tafi Kotonu a cikin kasar ku da kuke ci to amma a tuntuni an so mu manta saboda dan adam daman yana da yawan butulci kullum musulmi idan ya gode ma ni'imar da ya mashi sai Allah ya kara mashi idan ya ki sai Allah ya damke shi to mutanen Makka Allah yana tuna musu yace kam ahlakna min qaryatin batara ma'ishata kuna butulci to mun halaka al'ummomi daban-daban masu butulci musamman abin da ya shafi rayuwa fatilka masakinuhum ku duba da kyau ga matsugunan su nan ga gurin ruwan su nan ga wuraren su nan lam tuskam min ba'dihim har yau gidajen su da muka rusa ba mai zama a cikin su a gidajen suna nan akan goda katanga kawai to kaga ana nuna mutanen Makka ishara ne na cewa su dawo su gyara saboda Allah tabaraka wataala ya yi musu lam tuskam min ba'di tunda aka halaka su ba ma wanda ya zauna a gidajen illa qalila sai kadan daga cikin wannan gidajen wa kunna nahnu alwarisin Allah ta'ala ce mu ne magada mu muka kasance magada inji Allah tabaraka wataala domin daga ƙarshe Allah ta'ala zai nadi abin da ke ban kasa gabaki daya gabaɗaya kowa za a nadi shi ba kowa sai Allah ya gaji abin sa to shi sa musulmin kwarai ya kasance mai yawan godiya idan Allah ya jarrabe ka da wani abu ka gode ko da karancin tattalin arziki karancin iyali karancin abin da kake so ya zanto da yawa to ka gode idan ka gode sai Allah ya kara maka idan ka ki sai Allah ya damke ka wala in shakartum la azidannakum in kun gode inji Allah zan kara maka ni'imomina idan kuma kun kafirce to azaban Allah ta'ala yana nan kamar yadda yake ga mutanen Makka na'am wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishata Allah the Most High says many did we destroy of generations batirat ma'ishataha carried away by their way of living carried away by their desire Allah the Most High blessed those generations he gave them long life health and also made them comfortable but they disobey Allah subhanahu wa ta'ala so therefore Allah said we destroy so many generations those that were carried away by their way of living therefore they disbelieved in Allah subhanahu wa ta'ala instead of them to recognize the favors of Allah subhanahu wa ta'ala that he bestowed on them and to reciprocate by believing in him and worshiping him no they disbelieved so Allah the Most High cleared them away and he says fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalil as if Allah the Most High wanted us to imagine as if you are seeing the houses fatilka masakin those are their dwellings lam tuskan min ba'dihim they were not inhabited after having destroyed the owners illa qalilan except a little so the people were destroyed the houses remained dilapidated nobody inhabited those houses so this was enough a lesson that whoever Allah the Most High blesses and he feels that no that blessing is nothing
it warrants no gratitude, no recognition, then Allah subhanahu wa ta'ala is ever ready to withdraw that blessing and also deal with that person. It is Allah's promise that la in shakartum la azidannakum. Certainly, if you are grateful to the ni'mah I bestow on you, I will certainly increase you in such ni'mah. Wala in kafartum, however, if you deny to believe in me and be grateful unto me, certainly my punishment is severe. The same applies to our dear country. When people disbelieve in Allah subhanahu wa ta'ala, so many acts of atrocities, then Allah the Most High put us to trial with the Boko Haram. In your country, in your mosque, you do not feel comfortable to come and worship Allah. You can't go to the market. As you enter your house, you close your door. It is then you start again. A new, fresh fear will engulf you. So now that, alhamdulillah, Allah the Most High brings about security, then people are still complaining. This is indeed unfortunate. We ask Allah subhanahu wa ta'ala not to put us to trial again as a result of our act of ungratefulness. Lam tuskan illa qalila. Their houses, their dwellings were left vacant. Nobody inhabited such houses after having destroyed the owners, illa qalilan, except but a little while. Wa kunna nahnu al-warithin, and Allah the Most High said, we have been inheritors, meaning the houses, the land, and the people who inhabited the houses are our belongings, and now we have cleared them away and we have taken over our property, that is the land. We have claimed back our land. This is Allah subhanahu wa ta'ala, the owner of everything. وَمَا كَانَ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَى حَتَّى يَبْعَثَ فِي أُمِّهَا رَسُولًا يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا وَمَا كُنَّا مُهْلِكِ الْقُرَى إِلَّا وَأَهْلُهَا ظَالِمُونَ. توشي الله تبارك وتعالى بايا ظالمش دوك انكج انهلك وتعالى قرية to tayi shi shigi ta wuce iyaka, sai Allah ya damke ta. Sa'annan Allah baya haka sai ya turo manzo wanda zai gaya wa mutane, Allah idan sun ki to sai Allah ta'ala ya kama su. Shi sai Allah ta'ala ya ce, bayan ya ce ya halaka da yawa cikin alkariyu, to sai kuma ana yake cewa wa ma kana rabbuka muhlikal qura, kamar yana cewa ne to mun halaka alkariyu da suka gabata amma ba ma halaka su. Kuma kana rabbuka muhlikal qura, ubangijinka bai kasance mai halaka wato alqarya ba, hatta ya ba'sa fi ummiha rasula, face sai ya tayar a headquarters a birnin tarayyanta, wato manzo wanda zai gaya mata gaskiya a tsakiyar garin ko a tsakiyar kasan. Sai Allah ya turo manzo na cewa ka je ka gaya musu Allah, babu wata al'umma wadda aka kifar da ita face san da aka soma mata da wa'azi. Allah baya halaka al'umma sai ya turo musu mai wato ainihin manzo. Shi yasa ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wa tanibud dawu, duk wata al'umma mun tura mata manzo ya gaya mata Allah kuma ya hana ta wato ainihin botan dagutu. To ubangijin ka bai halaka kowace alqarya ba, face san da ya aiko musu da manzo a headquarters ta domin wannan manzan ya isar da sakon Allah tabaraka wa ta'ala, ya gaya musu Allah shi kadai cancanci abauta masa ba wannan sa ba. Ga daga cikin ayyukan manzanni, yatlu alaihim ayatina, yana karanta musu ayoyinmu, inji Allah tabaraka. Wannan manzon idan ya zo sai ya dinga karanta wa mutane ayoyin Allah, yana gaya musu Allah, yana cewa su kadai ta Allah. Wa ma kunna muhlikal qura, bamu kasance muna halakar da alqarya ba, illa wa ahluha zalimun, face sai wato ainihin mutanen wannan alkaryan sai sun kasance azzalimai. Idan ba azzalimai bane to ba za a halaka su ba. Idan an tura musu manzo suka yadda manzon, ba za a halaka su ba. Idan sun bi Allah, sun bi wannan manzon, ba za a halaka su ba. Idan sun ki Allah ta'ala, suka ki wannan manzon, suka dinga zalunci, to sai Allah ta'ala ya ce to a halaka su. Yanzu kaga mu ma ai wannan zamanin da yanzu an halaka mu.
saboda duk abinda wa'ancan magabata suka yi na barna an yi mu ma an turo mana manzo ya bayani mun ji amma kuma barnan sai yi ake wasu luwadi suka yi aka halaka su mutanen annabi Lut alayhi salatu wasu tawaye budu suka yi mutanen annabi Shuaib walil mutaffifina su ma aka halaka su wasu girman kai suka yi irin su Fir'auna ruwa ta ci su duk wani al'umma da ka sani an turo musu manzo sun ki sai Allah ta'ala ya halaka su to duk abin da wa'ancan al'ummin suka yi duk mun yi shi da girman kan da botan wasu abubuwan wanda ba Allah ba da tauye mudu din da luwadi din da zinace zinace da kashe kashe duka ana yin shi aka ce abin da yasa aka bar mu addu'ar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na cewa yana roƙon Allah kada ya halaka al'umma suka bai da ya halaka wato magabata Allah ta'ala ce ya ansa mishi da yanzu tuni an kawo dan su to amma duk da haka kowa zai tafi da aikin sa kuma kowa zai bayanin aikin sa kaga da saura kenan kisa kowa ya kula kare bi wato ainin mafi yawa kar ka ce kowa na karba kai ma bari karba ka sa abin da ke faruwa kenan wajen cin rashawa sai ga mutum ustazu ne amma shi ma yana taba kace ya sai ce maka ai ai kowa ma yana yi to ba kowa ne kamata yin shi kuma ba ta nan kadai ake yin arziki ba duk wanda ya riki Allah ta'ala Allah ya rubuta mai arziki sai yayi ba tare da ya karbi komai na kowa ba amma sai kaga takai abin takaici kaga naka mai sallah da sunansa a makale amma shi ma yana faman karban kudi a wajen mutane kuma irin wayannan kudaden ba su albarka domin kudi ne na tsinuwa gumin wani ne ka karba kake ci kuma abin takaici da manya da ƙanana duka ai jerin gwano ana zalunci to Allah ta'ala ya bar mu ne bisa wannan addu'a da ya ansa amma wannan ba garanti bane na cewa shikenan an bar mu duk wanda yaje da sharri zai ga sharri duk wanda yaje da alkhairi zai ga alkhairi Allah ya sa dukkanin mu je da alkhairi Allah ta'ala ce baya halaka al'umma alqarya sai face mutananta ahluha zalimun sun kasance azzalimai sai a halaka su yatlu alaihim ayatina that messenger if you send him his duty was to rehearse and to recite our verses unto them in order to invite them to Allah the Most High wa ma kunna muhlik alqura illa wa ahluha zalimun and we never destroy a generation except when the inhabitants of those cities are zalimun wrongdoers so zulm wrongdoing attracts destruction from Allah subhanahu wa ta'ala turning away from accepting from Allah's messenger also attract destruction from Allah subhanahu wa ta'ala wa ma utitum min shay'in famata'ul hayatid dunya wa zinatuha wa ma 'inda Allahi khayrun wa baqa afala ta'qilun Allah ta'ala ce wa ma utitum min shay famata'ul hayatid dunya babu wani abun da aka baku duk girman sa duk karancin sa duk wani abu da aka baku a nan duniya to bai kasance ba face kawai fa mata'ul hayatid dunya wani abu ne kawai jin dadi na rayuwar duniya dan kadan duk abin da aka ba mutum duk girman sa da za a baka Abuja kai kadai da gidajen da shaguna da filin da komai a ce kai ne na kai kadai to wannan a wajen Allah ta'ala ba wani abu bane bai wuce kawai jin dadi ne dan kadan ba wazinatuwa da kuma kwalliyar da ke cikin duniya ita ce kawai abin da aka baka kamar ba a baka komai ba bare a dan wani abu da kake gadara da shi wanda bai kai Abuja ba dan adam wato baya iya hararo sai wanda Allah ta'ala ya ba mu imanin hararo lahira ya dinga kwatanta lahira da duniya kaga duniya mutum zai shekara 100 in ta yawa da 50 wani malami cikin malaman Abuja aka ce addu'a to a wannan wajen akwai basaraki a wajen basarakin ma yanzu ta yi ya wuce shekara 70 sai shi malamin ya ce a cikin addu'ar sa ya ce Allah ya kara wa sarki shekara 150
aka ce duk da sarki yana cikin rawani amma san da gane cewa ya murmushi kenan yana son a kara mishi haka dan adam yake baya son ya mutu kana shekara 70 ana ma addu'a a kara ma 150 haka ya san ka san ƙarya ne wannan addu'a babu gaskiya amma saboda dan adam yana son duniya sai ya ji dadi har aka gane murmushin sa karkashin rawanin sa to duk abin da aka ba mutum ko shekaru 250 aka baka mata ulhaiti duniya wani dan jin dadin yayi naka dan kawai wazinatuwa da kwalliyan cikin da zaka ba a ce kana da jirgin sama kana hawa kana da motoci kana da gidaje kana da mata kana da yaya baka ma rashin lafiya duk abin da kake so an baka to ka auna da shekarun da zaka yi a lahira a ce an baka shekara 250 baka ma rashin lafiya kana cin abin da kake so kana shan abin da kake so kullun kana cikin jin dadi da ni'ima shekara 250 ya wuce zaka je lahira kuma ka fuskanci biliyoyin shekaru ba miliyoyi ba biliyoyin shekaru ashe duk abin da aka baka anan dan kadan ne in ma an baka bare kuma duk wanda aka ba mu sai an hada shi da shugulgula in aka baka duniya wahalar zaka sha ma sai ta fita talaka in kudi aka baka hidiman da zaka dinga ma wannan kudin da jama'a da za su dinga zuwa da yan hasada da yan kiyayya da yan tsinuwa da yan Allah ya sa ya fadi ya mutu duk kasu nan da yawa kana cikin bala'i gidanka ma baka huta wannan ya taho wannan ya zo kama ba su kuma su kulla ma sharri domin wani gani yake sai ka mai gida sai ka bashi mota in baka mai ba duk abin da ka mashi bai ishe shi ba kana cikin kana talaka shi ba abin da ya dame shi in ya fito gidansa ba kowa a kofar gidan amma shi mutum 20-30 ana jiran alhaji in ka zo kana sauri ka wuce baka sallame su ba tsitsi ne maka su ma addu'a miyagun addu'a shi talaka ko lafiya ko ba da lafiya ba mai zuwa gaishe shi sai ya yi wata yana kwanci ma kafin a tuna cewa ba da lafiya to shi sa duk abin da Allah ya maka na ni'ima yana tattare da wato ainihin ƙubobi da yawa tun a duniya in ma mulki Allah ya baka to shikenan ka shiga uku ba za ka iya yawo kai kaɗai ba sai da sojoji sai da 'yan security sai da bindiga sai da mota ana tura mutane a hanya kafin ka wuce tun anan kana cikin bala'i kan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tattar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur birki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da sauƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin tarayya yan Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area 10 Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarin Fa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarin Fa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake idiyar shi ma a babban birnin tarayyan Najeriya Abuja sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887886 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565639 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited